Gata nan ku a cikin wani ƙauye da ke kusa da wata babbar kogi akwai wani tsohon kada mai suna Kurna. Kurna yana da dukiya sosai, yana da duwatsu masu sheƙi da zinari a ƙasan koginsa. Amma duk da dukiyarsa, Kurna yana da saurin fushi da kuma son zaman kaɗaici. Ko dabba guda ba ta son zama kusa da shi. Kurna yana da wani madubi na sihiri da ya samu tun yana saurayi. Wannan madubin ba yana nuna fuskar mutum bane kawai, sai dai yana nuna yadda sauran duniya ke ganinka. A kowace safiya, Kurna yana zaune a gefen koginsa, yana kallon wannan madubin, yana tunanin shine mafi kima a duniya. Ana nan sai wata rana guda wani burbushin biri mai suna Dandago ya zo gaban Kurna yana rawa da dariya. Ya ce, "Baba Kurna, me yasa fuskanka kullum kamar kana cin goro mara zaƙi?" Kurna ya harare shi ya ce, "Kai, ni za ka gaya wa haka?" Sai kawai Dandago ya hangi wannan madubin kusa da Baba Kurna. Ya ce, "Haba, bari in kalla kaina a ciki." Kafin Kurna iya hana shi, Dandago ya kalla madubin. Abin mamaki, madubin ya nuna Dandago cikin dabbobi masu dariya, ƙauna da farin ciki. Sai Kurna ya kalla kansa kuma ya ga wani kada mai kaɗaici da zuciya mai duhu da dabba babu ko ɗaya kusa da shi. Madubin ya faɗa da murya mai laushi, "Wannan shine yadda duniya ke kallon ka. Idan kana so su ganka ko da kyau, ka fara gyara abin da ke ciki." Daga wannan ranar, Kurna bai ƙara jin daɗin zaman shi kaɗai ba. Washe gari kuwa, Bello ya tara dukkan dabbobi a bakin kogi. Ya ce, "Ku zo mu ci, mu sha, mu yi dariya tare." Ba tare da haraji ba, ya ba mu dabbobi 'ya'yan itatuwa, ya taimaka wa kunkuru su gina masauki, har ma ya bar Dandago ya hau bayan su yi iyo cikin ruwa. Kowa yi mamaki, amma cikin kwana 3 kacal, Bello ya zama abin ƙauna da dariya. Da ya koma ya kalla madubi a karo na ƙarshe, sai ya ga kansa yana sheƙi da dariya. Dabbobi a kusa da shi, zuciyarsa na cike da haske. Kurunkus kan ɓera. Wani darasi kuka fahimta a wannan labarin? Darasi: ɗabi'unku yana nuna yadda zuciyarka take. Idan kana son duniya ta darata ka, ka fara nuna ƙauna da gaskiya da zuciya ɗaya. Ku biyo ni domin samun labari masu gargaɗi, masu nishaɗi, masu darasi. Don haka ku yi following, ku like, ku comment, ku share, ku danna ƙararrawa. Sai anjima.